Rabbana tsiran ka haɗa aminci, in ka su ga manzo mai karamci, shugaba mai adalci Muhammadu wanda na bai maraina. Yaban kai na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, yaban sa nake so zana rera. Rabbana ka daɗe ni dubun basira, ka sa ina iya bangare ni ya zama sila ta ganin nabina. Gaisuwa ta bajinta zana aiko, wasu jajirtattun nan na miko, ta habbai gun kai gulwara nake nufi don sun so shugabana. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, na saka da Khalifa Shakti Tani, in yasko dubul bardi zamani, bani na wuce na bar su suka nuna mun nabina. Dole ne gaishe da farin ganina, shugaban ahababu uba gurina, sharifi sidi muradina da ne baka bar shi ba shugabana. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, assalamu alaika aya muradi, da sallama na nufo ka na dora sirdi, ka yarda da ni tajir arusi na sauka na yi maka baitikana. Yaban ka nake so zana tsara, gani ba hikima kuma ba dabara, to ka yarda na yi maka tun da kai ke da iko gun Allah gwanina. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, yabo da kirari ga Mustapha, dan banga kamar saba Mustapha, ba a yi ba ba kuma za a yau ba kamar sa manzo shugabana. Mai kyan asali ga kyau na suna, gaskiya haƙuri da riƙon amana, mai halinsa idan har za a zauna ba za su karanci wani ganina. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, shi ne mai kyauta babu kaidi, idan yayi kyauta babu adadi, ka gama dacewa a duniya idan yayi ma kyauta gwanina. Shugaban aljanna yake siraja, sai baka idan ka rike shi hujja, ka ceci masoya gun ka sharadi fadar Allahu ubangiji na. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, annabin da ya zo da ubangiji na, muka bar shirka duka yan uwana, ya ce mana ga hanya mu bi ta mu dace gun Allah gwanina. Dan Amina ce raino gun Halima, kai ne mai ceto ran kiyama, kai na rika kuma kai na ke yaba masoyi, kai na saka a raina. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, na ji Allah ma yayi mai kirari, zamiyu maki almadahuri, wanda Allah ya yaba da kansa wane ni har yan uwana. Ya gajan Allah sidi jahi, kai ya saka a gabansa Rasulu mahi, yabo da kirari har da baitika yake yi gunka ubangidana. Yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba, mai idan da ya kalli ubangiji na, babu rudewa kuma yan uwana, mai yayi saura mai za ya kalla ga
shi ya baka ka zo da sallah gare mu ta zama tsani na janna yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba ya cikakke mai kyan fasali ga yadda da ni na yi tozali na ganka mafi kyan asali ka da ɗan kauna ka cikin jikina ni ziyara gunka nake ta buri ka yarda na zo almuku tari na san za ka cika mun muradi ka yarda da ni ya shugabana yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba yaban ka na zaba shugaba shi nake kauna almujtaba ka yarda kalamun ce ka ce na zo gaban ka na dinga yi ma yabona tsira da abinci rabbana da salati gunsa habibuna yi ka ƙara kai ta daɗi gare shi iya adadin so har da kauna yaban ka na zaba Mustapha Al-Aminu manzo shugaba nan nake son zana tsaya a baiti ya rasul ka ƙara mun saiti yaban ka kagdan a taka burki na yi maka babu